Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon na yau kuma ina so in nuna muku yadda za ku na sa waƙa ko kuma sauti a cikin muryan bidiyon da kuka ɗauka. Misali a ce yanzu ka ɗauki bidiyo ne kake magana kuma kake so ka ɗan sa wani ɗan sauti da zai na ɗan tashi a ƙasa yayin da kake magana cikin bidiyon. To insha Allah in ka kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe za ka ga yadda za ka ke haɗa wannan abun cikin sauƙi ta hanyar amfani da application mai suna Master. Application na Master baya buƙatar wani dogon bayani tunda a bidiyon da ya wuce na baya na yi muku bayani akan sa na kuma nuna muku yadda za ku yi downloading nashi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba bari in buɗe in fara nuna muku shi. Kada kuma ku manta fa ku yi subscribe a wannan channel din don samun duk wani bidiyo sabi da za su na rinka zuwa nan gaba da zan sake ɗora. Sannan kuma ku yi like na bidiyo idan har muddin ya burge ku. Kada kuma ku manta da wannan sharing na tura ma mutane. To bari mu fara buɗe application na Master sai ku ga yadda ake sa waƙa ko kuma sauti a cikin bidiyo. Ka buɗe application na Master. Kana buɗe application na Master kamar haka za ku kalle shi. Ku dai kun riga kun san shi a baya mun riga mun yi magana akan shi. To daga nan sai ka taɓa wannan ɗan ɗigon nan ƙaramin. Za ku ga shigar ku cikin wannan page nan. A nan sai ku rubuta sunan bidiyon da kuke so ku wato editing. Misali yanzu kamar in bayar da suna Sani Boy. Wannan shi kasance shine sunan bidiyon da nake so in editing sai kai okay. Kana okay nan zai baka dama ka je ka zaɓo bidiyon da kake so ka ɗaura ma wannan waƙa a cikin. Misali yanzu kamar bari mu je mu duba wani bidiyo wanda ya kamata mu ɗora masa sauti a bayan shi. Amma za mu gwada amfani ne da wani bidiyo ko na comedy haka don mu ɗaura. Bari mu zaɓi wannan. Kuna zaɓa nan wajen akwai bidiyoyi kamar misali ɗan ƙanana haka nan kuna da shi wanda ko misali a ce kai recording sai kake so ɗaura murya. Misali kamar wannan bidiyo da kuke gani na hannu hagu mu taɓa shi. Bari mu zaɓi wannan bidiyon da kuke gani na hannu hagu. Kana taɓa shi za ku ga ɗan kawo bidiyon ɗigo haka ƙarami ɗan gashin a ƙasan nan. Daga nan me za ka yi sai kai next. Kana next zai zo da kai nan wajen kar ka damu da wani abubuwan duka kai next sa'annan kuma ka sake next. Za ka ga ya shiga da kai cikin waƙoƙin cikin wayarka. To anan sai ka zaɓi wani waƙa kake so yake rinka tashi a ƙasa wato a matsayin background sound kenan. Za ka na rinka so ka zaɓi duk wani waƙan da kake gani shi iya yi ma ko kuma shi kake so yake tashi a ƙasa. Misali yanzu bari in gwada ɗan zaɓen na waƙan nan da kuke gani. Muna taɓa shi zai play ɗin shi don ku ji wani waƙa ne kake so. Misali kamar to wannan shine waƙan da dai nake so in ɗora ma bayan wannan background ɗin bidiyon ɗin. To kana zaɓen wannan sautin sai ka taɓa alamar plus ɗin nan. Kana taɓa shi kun ga ya sa wannan sunan waƙan a sama Kid Adventure can sama sai daga nan kai next. Sai kai okay na saman nan. Shikenan daga nan zai shiga da kai cikin wannan bidiyon nan sai ka ɗan kama ka ɗan jawo shi farko zuwa farkon nan sai ka gwada play ɗin shi don ka ji wannan waƙan nan da kuke gani na ƙasa Kid Adventure ne ya hau kan shi ko bai hau ba sai kai play. Kun ga da yanzu waƙan na ya riga ya hau amma kuma ku ji waƙan ya fi bidiyon volume. Idan kuna so ku rage wannan waƙan background ɗin ya zama to kaɗan ne muryan shi yana ya ƙasa sai ku taɓa wannan bidiyon a hankali. Kuna waƙan wato nake nufi. Kuna taɓa wannan waƙan daga nan akwai alaman volume da kuke gani kamar da kuke gani shi hannu sai ku taɓa shi. Kun ga yawan volume ɗin har ya kai 100 wato 100% sai ku kama shi ku rage ku kai iya adadin ƙaran da kuke so ya kasance zai ragu. Misali yanzu kamar mun kawo shi percent 20 daga 100 sai ka danna okay na saman nan. Daga nan sai ka gwada play don ka tabbatar ya muryan yake. To kun dai ga yanzu haka muryan ya riga ya ragu ya kuma sauki. To da haka ake rage ake sa wannan background sound din. Sannan kuma sai yanda za a yi saving din wannan bidiyon din. To yanzu in kana so ka saving wannan bidiyon ya fita waje da wannan sautin sai ka danna back sau ɗaya. Kana back kun ga wannan ya kawo muku ɗan bidiyon gashi a sama sai ka sake taɓa wannan bidiyon again. Sai ka taɓa wannan ɗigon. Kana taɓa zai shiga da kai cikin nan. Kar ku manta bayan na gaya muku shi na ƙarshen nan bai da kalo mara kyau ne. Na biyun nan kuma bai kai na ƙasan ya fi na ƙasan. Shi kuma wannan ya fi biyu na ƙasan nan. Wannan kuma ya fi guda uku na ƙasan. Shi kuma wannan shine mafi kalo a cikin su wanda in ka cire za ku ga nauyin samari ya kai kusan 11 MB yana cin data ma sosai kasancewan bidiyon zai kalo mai kyau. To amma saboda mu yi sauri in zaɓi mara kalon nan ya sauri ya gama mana sai mun gama muku bayani ta yadda za ku kuma ku ji daɗin gama da bidiyon. To yana gama za ku ga ya nuna muku cewa bidiyon ya saving ta hannun dama za ku kalle shi. Za ku iya play din shi za kuma ku iya tura ma wani za kuma ku iya duk yanda kuke so. Yanzu bari mu gwada play din bidiyon don ku tabbatar cewa shine ya riga ya saving din shi a cikin waya. Yanzu ka bude shi a cikin wayanka haka za ka ji shi ga nan bari ku ji. Yes. Okay, if you don't reply to this then don't come looking for me
To kun dai ga yanda ake sa wato sauti ko kuma waka a ƙasan muryan bidiyo a cikin sauƙi ta hanyar amfani da application ɗin KineMaster. A baya akwai bidiyoyi guda 3 da suka wuce akan KineMaster wanda in har baka kalle su ba to ya kamata ka bi a baya ka kalle su, kuma sa'annan kada ku manta fa kamar yadda na ga muku dazu ku subscribe a wannan channel ɗin. Nagode, sai mu sake haɗuwa da ku wani sabon bidiyo na sake gabatar muku nan ba da